Dan bafa baka ji wayo dan bafa. Dan bafa, dan bafa, dan bafa baka ji wayo dan bafa. Dan bafa, dan bafa, dan bafa baka ji wayo dan bafa. Dan bafa, dan bafa, dan bafa baka ji wayo dan bafa. Dan bafa, dan bafa, dan bafa baka ji wayo dan bafa. Dan bafa, dan bafa, dan bafa baka ji wayo dan bafa. Dan bafa baka ji. Dan bafa baka ji wayo dan bafa. Mini kwash albarka. Mini kwash. Mini kwash. Charles, mini kwash. Hey, father. Kaga yan ba mala. Kuruciya ne su. Ya ga nan da yake mini kwash na kwarkwasa uwa. Malam me yasa kake yin haka? A gidana na ada an ce wani kwarkwasa da ko na kwarkwasa uwa. Malam fa ni kake zagi fa. Wallahi da na same shi da na kake ji su wallahi. Da na kwankwashe musu kafa wallahi. Aba malam. Malam yara suna wasan su sun shigo gwanin sha'awa. To in ba su yi anan ba a ina za su yi nan fa gidan iyayensu ne. Sun zo kuma suna yi ka zo kuma kana bin su haba malam. Sai su shigo min gida ba sallama kawai ya zo a zo an ganin kwalkwal. To ba ƙuruciyar kenan ba. Haka ƙuruciya kake? Haba malam. Ya kamata ka danga ma yaran nan uzuri. Yaro yana fama irin wa'annan yaran ai sai kana barin su suna wannan. Dubun da suka shigo gwanin sha'awa suna wasan su suna harkar su. Da su dauko maka magana ya shigo gidan iyayen shi yana rawa yana kwas. Haba. Ni ban yarda a min kwas. Baka ya hakuri ka rabu ba sa. Ai kallon ku ba ta jikuwa shi yasa kika zo munafunci. Munafuka. Ashe nan da yarinya ma tana ta abin. Ga ya abin da yarinya take. Allah ya shirya mu. Allah ya shirya ku. Allah ya shirye ku ƴan albarka. Hada. Babu yanda za a yi abin da shi. Malam gaskiya ba ni wannan abun ba na jin daɗin shi. To yanzu wani gida zai je yana wannan? Na same su da sun gane da kullum. Maciji za ka kashe? Maciji za ka kashe malam? Da maciji. Bafa baka ji wayo dan bafa. Abinda kake daina baka gudun barna. Na kula kai dan bafa zagi ma baka damu ba ga kofa ka fita ga baka gudun cire riga ko a gaban kunya ne na san rudin duniya ne za ta saka shi ya gane gangar shi dan ya buga maka baka yi aune ba. Dan haka aka rayuwa abin sai dan haka na wasu haka kana wannan ana abokina
Allah ta buye gani a san ta ne wannan hakidansa yana sani wani mai sauki ne ba ku za mu ci ba ka raka insha Allah gidan su zan kai ba ku shi ke za ka raka ba ka ji bai kyale su tuni da manu dan bafa ko dan kira kai mai to ka banu ba ka ji ba a saka shi bale ya hanyo dan bafa kai a ta zo ma da kai ba ka gidewa hawa nan ba kamfanin rake ne ko da akwai wasu a gida an kana su yanzu a ɗaya a kan ka ɗauko ta gida wannan ma iso ke na nawa za a ba ku a to kai ɗaya mai naka ciki ka tamba dan fa 50 ne to kuɗi ya kashe nan biya ban gane kuɗi za ku biya mu da rage ma biya ai kana mun ma kama wannan abu aka ba Allah akan me haka ma ka mu ya mai ba an ba mu kuɗin nabi irin da nan da lice wannan kai an ba ku kuɗin fa bafa baka ji wayo dan bafa abinda kake daina baka gudun barna na kula kai dan bafa zagi ma baka damu ba ga kofa ka fita ga baka gudun cire riga ai maganin ba ta ciki bace ai anan ma sai ta lafiya kalau sai alƙali sabo na same ki sabo na turo Halifa da Sani domin sanar ki da wani sabo dama kai ne ga sun same ki kenan a shi ne yake to ya kika dan magana kuma ba mu haka ne an so da amma to mamaki kuma to zai baki mamaki a zuwa na gidan ai kamar sai dan manya ba mutum wani da ka samu ai ba ta bane ai shi so ba ka yi shi so ka shiga zuciyar kowa kuma ka kan iya soyayya da kowa ma waye to ai shi zaka yi soyayya da kowa waye to da mun abin da ya kawo ki an sakon ya sami ki alhamdulillah to ba ku ya kika da zuciyar ki alhamdulillah shi ne to shi kenan sai mu samu lokaci zan zo daga baya a mutum da zan sai mu tattauna daga baya duk sanin zo kuma sai na sanar da ki na gode masha Allah to shi kenan bafa baka ji wayo dan bafa abinda kake daina baka gudun barna na kula kai dan bafa zagi ma baka damu ba ga kofa ka fita ga baka gudun kai wannan yata ta kin yi goshi kin san irin daɗin da muke ji dama ni wannan kuɗi nake so ya na ta sallama kuna ta abun nan ina muka ji kamar na ya ishe mu sanu da zuwa yauwa an dawo lafiya yaya aka yi na ji an wannan yar albarkan ne ta yi goshi ka san me ya faru da mu ai yar arziki irin albarka ta dangalo mana gidan arziki ɗan da gari ne yanzu mun zo gurin ta zance alhamdulillah ka ji wani to shine mara kunya ƴaƴan zamani ƴaƴan zamani to alhamdulillah yanzu mun so in gaya muke ki gaya mata ta rage fushi saboda tana da matsala ta rage fushi tun da ta ga dai zaman da muke ke ba haka muke da ke ba kin gani duk irin abubuwan da bata taba gani dai mun yi wani abu da ke ba tun da muna zaune da ke gaskiya ne alhamdulillah ai saurin zuciyan kai ta gado alhamdulillah ai fadan da zaka ci gaba da mata ke ma ki mata kai ni kullum ai ina mata kai sai ki ci gaba ai kullum ai duk wanda ya aure irin mu ya san irin arziki ne yawwa kullum ina mata ka ga nan baki na in dai ka fita baki na baya zama wallahi ai inda ta ga muna zaman lafiya irin wannan soyayya da yake tsakanin mu ai in dai za ta bi tarbiyyar mu to Allah da ba dai a ce kai ba to shikenan bafa baka ji wayo dan bafa abinda kake daina baka gudun barna na kula kai dan bafa zagi ma baka damu ba ga kofa ka fita hello ina yi ne ina gajiya baka gane mai magana ba ko ai na san ba za ka gane ba Fatina lokacin da ka zo wajen mai cajin waya, ni ma na zo gun mai cajin waya, muka haɗu har ka siya min kati?
to wannan baiwa Allah nan da kuka haɗu ita ce Baffa baka ji wayo dan baffa, abinda kake daina baka gudun barna. Na kula kai dan baffa, zagi ma baka damu ba, ga kofa ka fita ga baka gudun cire riga ko a gaban kunya ne. Na san rudin duniya ne za ta saka shi ya gane, gangar shi dan ya buga maka baka yi ahu ne baka taka. Idan ma ka sani to gyara hali dan baffa baka ji to ka dai rage cin zali. Dan babba ka fahimta duniya ita sai sannu, a wannan rashin ji da kake za ka rasa hannu.